Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Hai, sarkin noma. Sarkin noma, sarkin noma. Ba sarkin noma ina Ku gaisa mana. Sarkin noma sai a hankali. A ba na ji an ce kayan noma ba. Kai, damuna ba ta yi daɗi ba. Yan kamar yaya? Yau haraka sai a hankali. Ina hatsi. Yau hatsi yana nan, duka da mai uku ne na samu. Kai sari, da me uku? Da mai uku. Inna lillahi. A noma? Yau to. Haka nan ne ta fada. Banda hatsi an ce kasa wake, ina wake. Yau wake ina yake, harawa ce aka samu lakaɗi ne, harawa. Kamar yaya? Kamar yaya abu zuba noma ka ce harawa? Harawa ce aka samu. Babu waken. Harawa ce kuma an ba sa ya canye. Yanzu da harawa ma dan karance a bani za ka cewa kuma an ba sa. Yau sa ne ya gama da ita. Inna lillahi. Sarkin noma. Kai sarkin noma yana inda yake, sarkin hayaniya dai. Kai. To Allah ya sa mai dace. Amma. Ni dai sai in ga rowa ce kai. A'a ba ruwa ba ce. A ce an yi noma wai da mai uku gona. Duk rashin albarkar mutum da ko hanya ne suka tsine mai yayi noma. Ya samu sama da mai uku. Kuma kasa wake wai bai yi ɗaya ba. Wai harawa ce. To a bani harawa ina take harawa. Yau an ba sa. Kamar ya an ba sa. Sa ya canye. Sa ya canye. Ya ce babu ta. Babu ta babu ta. A takaice haƙura zai. Yau dole ka haƙura. Subhanallah. Anya ba ruwa kan ruwa. Sai dai a tarbi gaba. Sarkin noma kake. Sarakan noma na inda suke. Inda dai ka mini ruwa bari mu ce mashi wanga ga mutumi naka ingancin gona samu. Ya yi sarkin noma. Allah ya tsare.